Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Barkamu da wannan lokaci. Muna maka kowa fatan alheri kuma muna fatan kowa na lafiya. To Allah ya sa. Dama a yau wani bidiyo na so na yi muna wanda ina ga yana da muhimmanci sosai wanda muke son mu yi wasu bayanai a kansa kuma wanda wannan wani guruf ne muka bude wanda duk ke bukatan shiga a ciki insha Allah ta'ala za mu sashi za mu koyar da abu 3 zuwa abu 4 ne a cikin sa amma duk mai bukata to zai yi rijista ne kamin ya shiga guruf din. A takaice ba sai mun tsawaita ba, bar mu yi muku misali. Wannan turare ne idan an lura da kyau kuma sunan sala'ik kamar yadda ake ganin sa haka da yake mun dan yi aiki da shi na to bayan haka idan aka lura wannan gata nan kanziya ce wannan ita ake ce kanziya. To don haka mu muku misali. Bismillah. Idan kun lura da kyau za ku ga wasu kuɗi a ciki. Wannan jika 5 ce sefa kuma za a ganta sabuwa. Wannan ma jika 5 ce sefa za a ganta sabuwa idan an lura da kyau. Wannan ma haka. Wannan kuma jika 10 ce sabuwa idan an lura da kyau. Jika 10 ce sabuwa. Wannan ma haka. Ka 10 ce sabuwa idan an lura da kyau. Wannan ma haka. Idan aka duba su kudin gaba ɗaya za su kama nawa kenan idan an lura. To wannan wata hikima ce muke nunawa a kanta wanda in kana son kudin har sama da haka za su bayyana a gare ka. Ko sama da haka ke bukata za su bayyana a gare ka. Wannan shine bidiyon mu na farko akan wannan kanziya. Insha Allah sai bidiyon mu na biyu wanda shi ma za mu yi bayani akan abin da za mu gabatar a cikinsa. Sai na 3 haka ma nake tunanin har na 4. To wanda ke bukatan ainihin shiga a wannan group din domin samun waɗannan bidiyoka guda 4 da samun bayanai akan su, to sai ya yi muna magana sai ya rijista mu saka su a cikin wannan majmu'a. Kuma babu batun wai kaza da kaza da kaza. A duk wanda ke bukata, duk wanda ya je na ra'ayi shi zai muna magana. Wanda ya san kuma baya bukata baya ra'ayi to ba mu ce dole sai ya muna magana ba. Muna fatan an fahimta. Wassalamu alaikum.